ka san mama karo ko ka san mama karo me sabulun nan me wanke da kubewa gyara Allah ka taimaki bawa ko a cikin daji ko da can gari Allah ka raba mu da munafukai su bi mu jira ka shegu munafukai wani ke zo a sa ido su bi mu jira ka shegu munafukai ba su da aiki munafukai. Jatau da ni kake na kawo ka kamfani na Jatau da ni kake tafiya da na yi ma me ya kawo ka kamfani na ci lafiyan ka amma ai tun da na san akwai abin da ya hada ni da kai shi yasa na gano cikin bacin ka da ni kake to ko da na yi waka ba da gana ba dan na fadi munafici kai munafici ne amma dai da ni kake me ka ji na fadi kai munafici ne Jatau na fahimci tunar da ka gana kwace ma budurwa al'amarin mu gaba ɗaya ya cabe. Ka kwace na we, ka kwace ina. Oh duniya, da hanya abin kunya, da gudu daga gobe Jatau zai koma sa lalle. Na zama so ba. Kai ka kwace mata wuri na. Kware ko. Mu a wuri mu ka washe maci. Ni kwace ma kai ka sani. Lalle kwa da hanya abin kunya. Kai ka bude kunna ka je ka yi fefe kala gari. Kana cire wani kudi ka karami 8,000. Kana cewa wani turama kan na baka tura kana so ka yi mu ba ta ce tana wurin wannan yaro kai yaro da shi ba really akwai abin da yasa haka min wanga habaitin nan ya bace a saboda dai ka ga yanzu ni na shiga gaban ka shi yasa duk al'amarin ka ganin da ni hake ka shiga gaban nan ya ban ka wurin ba shi nika nihi ba to tai na irin na wuce ka da wasu al'amura da me ka wuce ni in ba rijina ba kowa ya ce Alhaji Jatau mai zago Alhaji Jatau mai bara Alhaji Jatau mai kuka Alhaji Jatau mai guriba sai na za a ce Alhaji wai mai leda Alhaji Manzet mai leda ko ka jai kai kana so ka yi wani ba ta ce dina ka yi ku tubali da ni a wurin yaro to kira kana yi amma Jatau kai ka san da cewa ni na hika sannan wai yawan kwastomomin da ka zuwa su sai sobo gare ka leda hausa ka zuwa su sai gare ni sannan yan ce ga sobo su zo su sai shi na sai ne leda na da mutunci yana da daraja amma me yafi komai yawa Najeriya bola leda to haka zuciya ka yana zama an ya himu na hi kasuwa ka gane ko shi yasa duk inda ka je sai ka ga leda to kuma bari bude ma ka ci ba ka sani ba rana da aka ce wai za a je ruwan yaro ka je ka cire kudi har 8,000 ka bashi ka ce ya tura na kan naba ka tura mai 8,000 wai ne ya baka 8,000 ka tura mishi ina ruwanka kai in za ka kashe kudin da kai ina tambaye ka kana so ka yi ba ta ce dina wuri budurwa ko a ba magana ba cikin ba to ka bude kunne ka yi gozo kallon da muka ji da kyau a kan wannan yaro gidan babanmu da yana kawai zan iya sayar da shi mu zo mu aure wannan yaro to baka auren ta ko akwai filin na da yana wuri makabarta can wuri gidan mala kabiru din nan a cikin makabartan akwai kabari guda hudu ya shiga nama zai sayar da shi saboda wannan yaro kaga tun nan baka samun auren ta ka ji ma al'amarin naka bai hada da Atiku na min flashing ba Atiku ba ko a kiran ka auren yarinyar nan ni zai ta alo lafiya kullum Atiku mai nama ya jama'a are banza ni ne na san sai Atiku mai nama kam lafiya kullum wallahi Atiku kana ji ko Atiku dala akwai wani kudi da yana so zaka tura ma account din na saboda akwai wani dan kariya ya zo na min hauka yana nuna min biragato shi ya sha hauka yana so sai wuce na wurin matan nan zaka tura min aron 80,000 ne haba dala ni ba duniya zan baka ba sai mun je laya tukuna ba zan ya baka duniya una ba sai mun je laya to shi kenan yawa ka yi sauri ka tura mata akan nan ba wunan nan yawa da gwada ba kai karimin shege ba a kai da ya karimin shege kai kana sai da lada sai na kare maka jari wunan kai ma kana sai da sobo sai na sa ka jike shi ka ba awaki zobo nan ba akuya to mi za ka yi zobo nan ne zan ba akuya kai ma ni ta ka ci ba leda to ka ce zobo nan ne zan ba akuya kai ma ni za ka ce mu sai ka sa an barar da leda ta na ga alama rijima da kana nima ba nan ne za a yi ba akwai mai neman rigima irin ka wacce ka so ba wannan za a yi rijima
kana so ai rigima kai ma kana so rigima a dai kana ji rigima dan jirma la ka dole jira mamamu ka dole jira mamamu in ka ci ba na mama na ci ba ka kana ai kai da kuka yi ba ka zan mu je mu hada kasuwancin mu je lungun kaci waka lungu kaci waka ne na ci wana lungu ne da aka ce maka kaci waka to kaci waka a lungun suna ne kenan ne ba rigima aka ji ba to mu tafi can ni biri ka jin gana sa ka ja bana rigima ranar monday da ma ranar talatu ne ko ya talatu sai ne maka shaje duka ka kele ka mala rogo ne zo ya kwana biyu kamar kai na biya 50 ko to je ka zo ba mai zo gaba da abin ya ji kai